Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da ziyartar wannan channel din. Da Allah idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel din, ka taimaka ka danna mana alaman subscribe. Mun gode. Da farko ina son in koya muku darasi ne akan yadda ta iya yiwa idan ƙaninka ko wani abokinka ko wani yaronka haka yana wayoyin da bai dace ba, kana so irin ka gane dawa yake waya, wa ke kiran shi, wa ake kira. Okay, to wannan abin da zan koya muku ba wai zan koya muku shi bane saboda wai ka cuci wani ko a cutar da kai, a'a zan koya maka shi ne saboda kai ma ka kare kanka, kuma domin ilimi kai ma ka sani. Okay, mu je zuwa. Daga farko dai zaka shiga Google Play Store. Idan ka shiga Google Play Store zaka yi sashen, zaka rubuta E2PDF. E2PDF gashi nan mun riga mun yi downloading din shi ne, ba sai mun shiga mun ɗauko ba, ga yanan a fili. Gashi nan shine wannan mai wannan alama, ga yadda icon ɗinsa yake nan. Okay, idan ka ɗauko shi, mun riga mun ɗauko, zaka shiga zai buɗe maka kaman haka. Idan ya buɗe maka, kaga zaka danna wannan na ƙasan. Idan ka danna kaga ga yanan general course, ga yanan dai gaba ɗaya abubuwan za ka gani. To kaga zaka danna general course. To duk kiran da nake so in yi, kaga yanzu ga yanan daga August 21 August 2020. Kayan 21 August 2021, kaga tun wancan shekaran kenan. Kaga nan zaka rubuta file ɗin da kake so. Kaga bari in sa wannan sunan file ɗin da kawai kake so ka sa kenan, sai ka danna haka. Kaga yanzu ku jira ku ga. Kaga ya sako mana file ɗin da ga nambobi waɗanda suka kira ni da waɗanda na kira, duk ga su nan sun zo tun daga waccan shekarar da ta wuce har zuwa yanzu. Ga nambobi nan tun wancan August ɗin wannan shekara, waccan shekara har zuwa wannan shekara. Kuma wannan wani abin alfahari, ba wai sai da data za ka yi wannan abun ba. Ko da baka da data, ba sai ka buɗe data wayanka ba, free za ka gani. Amma kana zargin wani ko kana zargin ɗanka yana kira wani, ana kiran shi ko yana kiran nambobin da ba su dace ba, ga ta yadda za ka yi. Amma sai dai ka tabbatar sim ɗin da za ka yi binciken wannan abun yana kan wayar. Shine. Mun gode.